saurara da ke nake saƙona ki ɗan riƙe akan san ki zan dake amince da ni sauti na da ke nake so na ki ɗan riƙe ki juyo da ke nake ki mun lamani. To, assalamu alaikum masu kallo na da saurare na, kamar yadda kuka sani sunana Musa AA. Ina zaune a unguwar Brigade Tudun Wada, ko in ce Tudun Mutari, muke duk unguwanni na ne, za ka iya samu na a ko ina daga cikinsu. An haife ni a 1990 a unguwar Tudun Wada Sabuwa. Na yi makaranta ta Special Primary School Tudun Wada. Bayan na gama na yi Junior Secondary School wanda yanzu ake kiranta Rabi Zakariya, ita ma dai a cikin nan Tudun Wadar. Bayan na kammala na tafi na je na yi KTC, a nan da na ƙarasa Senior Secondary School ɗina a nan KTC wanda yake akan titin Eldorado ne ko Eldorado. Bayan na gama dai Allah bai sa na ci gaba da karatu ba, muka dakata aka shiga cikin gwagwarmayar rayuwa kamar yadda aka saba. Daga nan kuma na yi karatun addini a makarantu daban-daban daidai gwargwado. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. To, alhamdulillah, kamar yadda aka sani ita waka tana da nau'o'i daban-daban, kowa akwai silolin da yake sa ya shiga harkar waka. To amma kamar ni Musa AA, gaskiya da ba da sha'awar waka, amma dai ina saurara musamman waƙoƙin mu na Hausa. Daga bisani yau da gobe har Allah ya sa ni dai kawo mafarki ta kasance mu kamar baiwa ne, saboda na yi mafarki ne akan wani kari na waka, amma wannan karin waka siyasa ne. Lokaci bayan lokaci wannan karin bai ɓata ba iya zo min a cikin raina. Wannan dalilin nesa na ce kai bari in kwatanta rubuta wannan waƙar ga bai san me Allah yake nufi a cikin wannan lamari ba. Tabbas na rubuta wannan waƙar, amma wanda na rubuta ta bata kasance ita ce waƙa ta farko ba. Da na rubuta ta na ajiye ne, sai kuma Allah ya bani wani ilhaman na ƙara rubuta wata waƙar, ita ce waƙar da na fara yi a rayuwa kafin wannan. Amma asali dai ba ni da ra'ayin waƙa da farko dai a rayuwata, kawai na tsinci kaina a ciki da kuma taimakon Allah. Okay, gaskiya ina sauraron waƙoƙin ƴan uwana Hausawa da yawa, amma dama can ni yanda Allah ya ni ba kowace waƙa na saurari ta Hausa ba, ina sauraron waƙa mai ma'ana ne, kamar waƙar Sabi. Sabi sai da shi kowa sani iya waƙoƙi masu ma'ana kuma ginannun waƙoƙi, kamar Mahmud na Gudu, irin su Ala. Ina sauraron waƙoƙin sosai, kuma na samu gudunmuwa a cikin wannan waƙoƙin nasu da nake saurare, wanda lokacin da na tashi zan fara rubutun waƙa ta, na bibiyi salon waƙoƙin da suke akan yadda suke gina waƙa. Ni ma sai na ɗauki wannan tsarin da wannan salon na fara gina tawo waƙar akan sa, domin in mai sauraro ya ji ko in ya gani in ta kama bidiyo zai fahimci wani abu daga cikin al'amarin waƙa, ba kamar yadda zan yi waƙa kai waƙa karazibe mai sauraro in ya kalla ba zai gane ba. Wannan sun ja min ra'ayi ko sun ja hankali na kan in bi wannan tsarin ko in bi wannan salon na yin wannan kalar waƙar. Shi yasa na tashi nake bin wannan tsarin har gobe, kuma ina koyi da wannan mawaƙan wajen ɗauko salon su in kwaikwaye shi. To, gaskiya ne ƙalubale a rayuwa ta kowane ɓangare akwai shi. Kowa ba harkar waƙa ba, da harkar dakaitar duniya ta daga irin naci ƙalubalen, sai dai kowa da irin nashi ƙalubalen. To gaskiya lokacin da fara harkar waƙa zan ce ni ta sama da faɗo har zuwa ƙasa, domin ban san kan waƙa ba, domin ban samu jagoranci ba. Ma'ana jagoranci wanda zai yi ma ya ce ka yi nan ko ka bi nan. Kawai lokaci ɗaya na samu ɗan kuɗaɗe na da na tara masu ɗan yawa, na dinga iman sai da gobe ina zuwa ina waƙa. To ƙalubalen da shi ne za ka je studio wani sa'in tun safe ka je ka wuni, wani lokacin abin da kake so ba ka samu a gurin ba, kuma haka gobe za ka koma, ko mai amshi ka kira ta ma amshi a matsayin ka na ba kowa ba, a nuna maka kai ba za a maka baka isa ba. Na ɗaba ƙalubale, babban ƙalubale shine kamar abokanai. Confirmin abokanai ne yau za ka yi waƙa ko ɗan unguwa, za a ce wani ina waƙar da kai, ina waƙar da kai, kana cewa ga wannan waƙar
za a karɓa a farin ciki kaga ana raha ana cewa ta yi daɗi ta yi daɗi, amma kana tafiya za a fara cewa kai ga mahaukaci. Dan ba na manta akwai lokacin da na yi wata waka aka ce za a karɓe ta a sa ta a cikin wani fim. To ka san sabon mawaƙi da zumuɗi, na zo ne ga abokaina ai waka ta kaza an ce za a karɓe ta za a sa ta a fim. A lokacin za ka sinya farin a gaskiya ne kaza kaza, amma ina tafiya abin da aka ce in ba mahaukaci bane ni ta ga yan Sharif yan Inuwa waka ta aje sa ta a fim. To wannan ma dai iya cikin kalubale na waka. Sannan ga iyaye, ba na manta lokacin ina waka ba mu tana cewa kai kullum ka ibin kuɗin kana zuwa kana zuba su a gurin da ba su dawo ba, da kaje kai kasuwanci ba abin da kake samu. Na ce umma kowane kasuwanci na duniya iya dangance da irin wannan kalubalen, domin ko kasuwanci za ka yi kuɗinka za ka iba zunzurutun su masu yawa, ka je ka buɗe shago ka zuba masa, ba ka fara yakinin wannan shagon zai ɗore, amma kana da yakinin kai za ka je ka jarraba wannan kasuwancin domin ka samu fita. Na ce to wannan kasuwancin umma na ce kuɗin ma na zai sa wannan kasuwancin ina da garantin wannan kasuwancin zai ɗore. Sai ita ma waka haka ce, yau ka sa 10,000 a waka an bai dawo ba, gobe ka wataran in Allah ya rufe asiri za ta iya dawowa a gaba. Daga haka dai ta ce ita dai kawai bata ga ma fita a wannan waƙar ba. To ka san dai tsakanin uwa da ɗa, haka dai in gaya mata ɗan shawo kanta har da kawai ta yadda ta amince ta ce to Allah taimaka. Haka dai kuma har yanzu dai ƙalubalen fa ba ƙarewa ya ba, tun daga hannun kala kala, wani zai kira ka ya ce kai mai waƙa kuma je gurinsa ganin sai gagare ka, ko kuma in ka gansa ya dinga ma hanya yau ka dawo gobe ka zo ji, wani kuma ya kaga rubutu waƙa ka complete. To wani lokacin da za a biya ka wannan kuɗin ka je ka buga waƙa a studio, to a nan ne za ka gane cewa a kai ba mawaƙi ba ne. Za ka yi ta shan wahala, yau ya ce maka ba da kuɗi, gobe ce ka dawo, jibi ce ka dawo, haka dai muke ta lallaɓawa har zuwa yau, kuma ƙalubale ba ƙarewa ba tunda muna cikin wani harkar kuma ba da yana taimaka ba. Kamar yadda duk wani ɗan adam ya sani, kowace rayuwa akwai nasararta kuma akwai yin nasararta. To gaskiya ne na yi nasara a harkar waƙa, ba wai don na samu kuɗi ba, ban samu kuɗi a waƙa ba, amma nasarar da na samu ita ce mafi yawancin mutane sun san muryata, wanda da iya ungu kuma ba kowa ne san ka ba, amma dalilin waƙa manyan mutane ko in ce 'yan siyasa da wanda ba kai suka gan shi ba ka gan shi. Wannan tana ɗaya cikin nasara, ba dole na samu kuɗi ni a nawa ra'ayin, bai na samu kuɗi shine nasara a harkar waƙa ba. Ko yau wucewa ne wa aka ce ga wani can, wannan ma alhamdulillah nasara ce, kuma har yanzu muna kan wannan nasarar, domin za ka ji ana kiran ka wane. To gaskiya dai ni dai a taƙaice na samu, sannan kuma a ayyukan nasarar da nake magana na koyi ayyukan hannu, wanda aikin na samu kuɗi sosai akan wannan aikin, kuma gaskiya waka ce ta sa har Allah ya kai ni kan wannan aikin. Domin akwai watan da zai jigawa zan kai waka, dalilin da yasa kuma aka bin kwanaki, a wannan kwanakin da zan yi shine sai wanda zai min wannan hanyar sai ya ce to wani ka yau tafi aiki wani kafin wani zan da kai a maimakon zaman banza da kusan kwana 3. To wannan aikin ne bishi na kwana 3 nan na samu experience wanda akan wannan aikin na samu kuɗi, kuma na iya aikin har yanzu, amma dai na bar aikin. To gaskiya na gode akan wannan abin nasarar da Allah ya bani, gaskiya na gode na yi nasara ta wannan bangaren. Okay, to wannan baitin waka da gaskiya iya dan burge ni saboda akwai nishadi a cikin sa. Shine idan na yi sallama ki amsa mini yar uwa, da kalmar so za na zo na furta ta kamar ruwa. Ina son ki a zahiri ki zamto mini garkuwa, ki yoga sai ta aso da kauna ta dan uwa. To wannan wakar ita ma dai gaskiya tana bani sha'awa kuma tana burge ni. To sai masu yin magana akan channel ko inda same ni, tabbas akwai hanyoyin da a same ni, duk da ni ba kowa bane. Hanyoyin su ne akwai WhatsApp, shine za a iya samu na ta wannan lambar kamar haka 0h1 H3 77 2227. To wannan ita ce lamba ta WhatsApp wanda insha Allah za a iya samu na akan wannan lambar. Sai kuma Instagram. A Instagram ina amfani da direct Musa AA1. Musa AA1 shine wannan nake amfani da shi. Wannan sunan a YouTube ma da shi nake amfani. Haka a Facebook ma to shi nake amfani, duk guda ɗaya ne. WhatsApp ne dama shi ba suna yake bukata ba, number ne, amma insha Allah duka wannan
guda ukun da WhatsApp da Instagram da YouTube ina amfani da Musa AA1. Gaskiya ne ina alfahari da sana'ata domin ko da ban zama komai yanzu ba wasu sun zama, kuma ina alfahari ita a kodayaushe ko bana da gida a kasancewa ta a cikin mawaƙa. Ina alfahari da kuma masoyana a duk inda suke. Ina gaida ku baki ɗaya. Ni ne naku Musa AA.